za ta raba soyayya ni da ke za na kasance abada mutuwa za ta raba soyayya ni da kai za na kasance kai mai tafiya da su kar ka aje shi su domin cire shi sai an yage na bakar kurike kar ka yi sake itaciyar kawa zai toge har abada kana raina in ba so kauna taho kar ka guje mai niyyar alkairi kari na ka canza shi Allah baya son mai nuna isa zan tare da yake ba za na gaza zana tallabe ki ta makarkon kaza ke ce ni ne ke soyayya ke ce ni ne ke